malam mudassir, malam mubashir, amin, malam mutar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا القائل وقوله الحق كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan hijira ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 wanda ya daidai da biyu ga watan biyar shekara 2021 a wannan masallaci masjidu ahlul bait was sahaba dake wannan layi namu na Hausawa Road a wannan unguwa ta Tudun Wada a cikin wannan gari namu na Kaduna inda muke gabatar da tafsirin alqur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ka sa qur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Allah ka sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Abinda aka ce mu yi aiki da shi Allah ka ba mu ikon yi, wanda aka ce mu bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Da abinda aka faɗa a cikin wannan littafi na rahama to muna roƙon Allah ya haɗa mu da abin duniya da lahira. Abinda kuma aka faɗa na azaba to muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu da abin dan tsarkin sunayensa. Akwai wata baiwar Allah da ta turo ko ta kira tambaya, ya kamata a yi ƙarin bayani ɗan takaitacce kafin mu shiga bayanan abin da za mu. Na farko kamar yadda na ce yau muna da karatu, shi ya sa muka yi ƙoƙarin fara tafsiri da wuri, wanda asali ya kamata mu fara tun 9 saura kwata ne ma. Saboda yanzu idan mun tashi akwai debate da za a yi a shafin sarki zaki ne da wani ɗan shi'a akan matsalar auren mutu'a. So matsalan in za ku iya tunawa BBC ta taɓa da ko matsalar ta je ta yi bincike. Daga baya a wancan karan mun tattauna matsalar amma ta babin rudud ne su faɗa mu faɗa. Yanzu ma matsalar da ta take tasowa wasu abubuwan suka zo suka ce sharri BBC ta yi musu. Na ce ko da rahoton BBC ko babu shi, matsalar mutu'a abu ne wanda yake tabbatacce a wajen ku, kuma ga shi ana yi da ƙaramar yarinya a wajensu. Za ka dinga ganin maganganu masu cin karo wadanda za su ce maka ba a auren yarinya aure na mutu'a sai budurwa da kuma izinin waliyinta. To shi kan shi istilahin budurwan in baka gane abin da suke nufi bugar da kai za su sai ka gane me suke nufi da budurwan. So suka ɗauko wannan shi'a daga Iraki. Na samu labari kuma ban yi mamaki ba. Wani lokaci sai ka ga farin mutum daga wata duniya ko Hausa beji sai kawai ya kira ni ta waya. So wannan da'awar yadda mutane suke kallanta ta wuce nan. Hatta waɗanda ba Hausa suke ji ba suna bibiyar abin da muke. Saboda abin ya kai musu ko ƙaƙa, ya yi musu ƙiƙi ƙaƙa. So na samu labari ta hanya ingantacciya su waɗannan inda suke zuwa su ɗauko da kunshi'ancin nan a can, wani lokaci idan ina program translator suke sawa su fararen suna jin me nake faɗa don ku gane cewa an kai kana kallon abin a matakin wannan level ɗin abin ya wuce yadda kake kai ne kake ganin abin ba wani abu bane a gurinka, akwai wanda su abin abu ne a gurinsu. So yanzu insha Allah muna gama karatu karfe 10 nan dare mutane za su tara akwai wannan program. Ita wannan baiwan Allah ta ce ne ta fitar da zakka cikin dukiyarta kuma kudin ya kai wajen 500,000. To amma ba fa aiko min ce ba, tambaya kawai ta yi kuma wallahi ban santa ba, ta waya
ta kira ni ta tambaye ni na ba ta amsa ba shi ke na ma'asalam. So da ta fitar da zakka ta ce a unguwar da take akwai ladanai haka da wasu mutane wanda suke mabubukata, sai ta rarraba kuɗin, wasu ta ba su 50,000, wasu ta ba su 20,000, wasu ta ba su 30,000. to sai aka samu wasu ustazai suka yi fatawa suka ce wannan zakkar ba ta yi ba. yau akan ulama'u kenan, ulama'u warasatul anbiya, wai ai ya kamata kudin ta dunkule ta ba mutum ɗaya ne, tunda ko ta karkasa to zakkar ba ta yi ba. na ce kai rabu da su, zakkar ki ta yi Allah ya karba. to kamar maganar da muka yi ne jiya, wala wani lokaci na mamakin yadda ya kamata masu fatawa su sani, yastaftunaka qulillahu yuftikum. asalin fata wannan fa aiki ne na Allah, domin al-mufti ismu fa'il ne na afta yufti, to yana da shurutu da dawabitu. tunda wakiltar Allah zaka yi, akwai abin da dole ya kamata ka dinga taka tsantsan in zaka yi magana, ba kunya bane ka ce baka sani ba. domin har annabawa akwai mustawa da wata matsalar an kai wallahi sun jingina ilimi zuwa ga Allah kai, matsalar ba su da amsa a kanta. yana ciki kun ga maganan mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tsaya. lokacin da jibrilu ita mai annabi ya ce yaushe ne, ai annabi ya ce masa mal mas'ulu anha. wannan matsalar Allah cewa yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, suna tambaye ka ganin suke kaman ka sani ka ki faɗa musu ne. Allah ya ce qul inna ma ilmuha indallah, ka ce ilimin yana wajen Allah ne, shi kaɗai ya sani. kaga duk yadda annabi yake da ilimi da karatu, amma akwai matsalar da yanzu an kai shi ma ya ja baki ya yi shiru, an bar ma mai duka kayi shi. qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba wa ma yash'uruna ayyana yub'asu. to wannan matsalar duk duniya, duk wani mai karatu ba wanda yake da amsa a kanta. sannan a ciki akwai matsalar rai. sun ce in an taɓa ɗan adam a jikinsa yana jin zafi, a ina rai take a jikin ɗan adam. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu wa ma utitum min al-ilmi. wannan matsala ce da ba wani mahaluki da isa baka amsa ga inda rai take a jikin ɗan adam. wannan matsalar Allah ya ban kansa sani. to za ka samu akwai irin waɗannan matsalolin. to shi yasa dole gaskiyar magana ɗalibai waɗanda suke tasowa ghairun nadijina fil ilmi, waɗanda ba su nuna ba a ilimi, wajen kowane irin abu mutum ya kallafa ma kansa in an tambaye shi sai ya ba da amsa. ba haka ake wa harkar karatu ba. sannan ba abun kunya ba ne kai fatawa yanzu ka gane kuskure ne, gobe jibi ka canza fatawar ka ce ba daidai ba ne fatawar da kai jiya ga abin da yake daidai. domin ilimi yana karɓar canji, bai yiwa ya zamanto ilimi a ce ba zai karɓi wato hadara ba, sai dai a tajammu daskarewa kai ba zai taɓa yiwa ba gaskiya. wadda aka gaskiya Allah ta'ala ya samu dace. sannan akwai mutanen da suka turo da saƙo. akwai wani ɗan uwa Malam Hassan, shi ma ya aiko da dala 100 kuɗin da muka ce muna nema, shi ma kusan zai zama wajen 46,000 ne. yana wata ƙasa ne, ba sai na faɗa ba. shi in ya ji ya san saƙon, cewa saƙon da ya aiko ya turo. saboda haka yanzu a lissafin da muka yi jiya mun samu mutum na Malam Ali, saura mutum 12. to sannan dan agajin da suka zo nan Malam Ashiru daga Jibiya ya aiko da naira 15,000 cikin asusun wannan mu'assasa. ya ce naira 5,000 a saka ciki, 10,000 kuma a saka cikin wancan. saura nawa yanzu? saura mutum 9 ko? to muna neman mutum 9. ina ganin su aiko mana da naira 10,000 kai wannan za mu yi wannan aikin da shi ne kawai, shi kenan. shi kuma wannan ba za mu sake waiwaye wannan aikin ba sai shekara
ta yi. Akwai Adama Muhammad ta aiko da naira 2000. Sannan akwai Lukman Aliyu Jibrin ya aiko da naira 3000. Sannan akwai wato Yahaya Abu Yasmin General, ina ganin ya aiko da naira 11,500. Sannan sai shi wannan Malam Ashiru Ismail dan agaji daga Jibiya aiko da naira 15,000 inda muka yi magana yanzu. Sannan akwai wato Hamma Juda ya aiko da naira 500. Sannan da kuma Ahmad Suleiman naira 5,000 da Abubakar Ibrahim ko Ibrahim Abubakar ya aiko da naira 1,500. Sannan akwai wato Habatu Ibrahim Abdulmumin ta aiko da naira 1,900. Sannan akwai Jibrin Sa'idu naira 3,000. Sannan akwai Muhammad Yusuf Baushi ya aiko da naira 1,000. Sannan da kuma Rabiu Usman naira 2,000. Sannan akwai Adamu Kabiru wannan naira 500 ne. Sannan akwai Muktar Ibrahim wannan naira 1,000 ne. Musa Jibrin Kagara ya aiko da naira ainihin wato 1,000. Sannan akwai Umar Zubair naira ainihin wato 500. Sannan akwai Maidugu Muhammad naira 3,000. Sannan akwai Abdulkadir Muhammad naira 1,000. wayannan su ne wa'inda za mu iya halittowa yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wa'inda suka aiko da kuɗaɗensu don aikin addini, Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya tsare musu abin da ke hannu na dukiya. Lallai addinin musulunci ba zai tafi ba sai da kuɗi. Yanzu aka faɗa muku man da kawai ake amfani da shi, duk da ana ɗan barin wuta, ɗan ku sha mamaki. Ko wannan masallacin ba neman taimako muke, Malam Sama'ila ko ana yi ba a yi. Wanda ma ya kamata su yi, wasu suna da kuɗin sun riƙe, kuma ba za mu ce musu su yi ba. A gani in dai baka gane cewa ba kai ya kamata ka gina lahirarka da kanka, to ka bari ka mutu ka gani ran da ka tafi wani gina ma ita, ka bari ka gani. Yaudarar kanmu muke yi. A gani lahiran nan kowa ya yadda ba sai an je ta ba, kuma in mutum ya mutu ya je aka dawo aka binne shi, mu da kanmu zai mu ce wani ya riga mu gidan gaskiya. Kowa ya san gidan da yake gida ne da ba tabbas. To don me yasa mutum ba zai yi kokari ba ya gina ma kansa gidan da yake da tabbas lokacin da yake gidan da ba shi da tabbas? Ka yi shekara 50, 60 a duniya, kana da dama a hannunka baka gina ma kanka lahira ba, wai sai bayan baka, wai kuma sai ka tafi lahira, wai lokacin da kake tunanin wai wani kuma ya zo ya gina ma lahira. Ai ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa kullum muke faɗa, muke cewa Allah ka ba mu kuɗi. Yawa ni ba damuwa ta bane ka zo kana ɗalibi in baka karatu kuma in baka kuɗi kai gaba, shikenan. A dinga min addu'a. A gani tunda tu'minuna billahi, Allah ya ce wa rasulihi, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. In dai aljannan nan da gaske ake, kana da hali, ka samu dama, kana da kuɗi, to kai amfani da kuɗin kuma kai da kanka. A gani haka ya kamata a yi. A gani haka kuma insha Allah za a ci gaba da mutum ya zo in bashi karatu kuma in bashi kuɗi wallahi. A gani Allah ya sa mu dace. A karamakallahu jiya ba mu karasa wannan ba, ya haƙuri ka sake maimaita min ajali zalika katabna, daga nan sai mu dora kai mu ci gaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. kafin mu abin nan kwana biyu muna manta ba ma faɗin account number na mu'assasa kamar yadda mutane suka sani akwai 0023328 0027332918 Stanbic IBTC sunan banki sunan account as-sahabatul kiram. Nambobin wayan da ana so za a turo mana tambayoyi ta murya akwai 0 ko abin da ya shafi da'awar ko za ka aiko mana da kuɗi ko tuntuɓa kofin ma a buɗe take abubuwa da dama muna buɗe su mu saurara. Akwai 08022888069 akwai 080309752 akwai 08065188670 sannan akwai 08037839450 kuma mutane su ji tsoron Allah wanda aka hana su zuwa umara bana sun yunkura aka ce ba hali to su duba girman Allah su kawo mana kudin da mai aikin addini ko su raba uku su kawo mana daya fa illam yusbiha wabidu in dai neman yadda Allah kake yi aikin alheri za ka yi wannan kai wannan ne baka san ina za ka dace ba. Kuma wanda suke da zakka za su bayar ta maƙudan kuɗaɗe wannan organization ɗin tana buƙatar kuɗaɗen haka nan kuma hatta waƙafi nan kaga mutanen mu ba su da saƙafa ta wayewa wajen a ɗauki wani abu a ba da awa a matsayin waƙafi don ta riƙe kanta ba a yi. za ku ga cewa guraren da aka ci gaba yanzu kamar nan masallacin ya kamata yanzu a ce akwai wani bawan Allah ya ɗauki wasu gurare ya bayar a matsayin waƙafi wanda gurin yana iya kawo kuɗi to dukkan responsibility na masallacin kuɗin da can yake samarwa sai ya riƙe masallacin ba tare da an yi bara ba. Haka ake a wasu gurare to amma munin kowa kawai ya yadda cewa addini ba zai gina ba sai da naira 10 da naira 5 kuma ba mu faɗa wa juna gaskiya ba yaudarar kanmu maki da haka wanda ba su samu daman zuwa umara ba to su duba girman Allah idan ba za su samu a aiko mana kuɗin duka ba to a raba 2 ko 3 a aiko mana da rabi ko kuwa haka nan wanda yake da wani abu zai yi waƙafi daga mutum ya shiga musulunci ko ta shiga musulunci ta saba da kowa ta baro inda tana buƙatar inda za a aji ta ba kuma inda za a aji ta. Muna da irin waɗannan matsaloli yanzu muna maganan marayu na wa mata a daura jiya da yau akan matsalar marayu ta hafizul anam ila kafalatil aitam. To yanzu binciken da aka yi gidajen marayu da ake da su a Najeriya kaso 10 ciki 7 ba na musulmi ba ne, 3 ne kawai na musulmi. Yanzu duk garin Kaduna ku faɗa min gida ƙwaya ɗaya da kuka sani na marayu ne an gina shi. Kuma wani abin da muke yi fa na munasabar sallah ta zo a kira su a ba su abinci a ɗinka masu kaya ba shi ba ne kafalatul yatim ba.
wannan gudunmawa taimaka musu kawai ake yi. Amma in an ce kafalatul yatim ya shafi responsibility na rayuwarsa gabaki ɗaya ne, inda zai zauna, abincin da zai ci, kayan da zai sa, karatun da zai in bai da lafiya, wannan shine ake kira kafalatul yatim. Kuma ku duba ku ga yadda Qur'ani yi mana ishara akan wannan. na Maryam lokacin da mahaifinta irasu mahaifiyarta ta haife ta, mai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha thumma biqabulin hasanan wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Annabi Zakariya ya dauki nauyinta da kulawa da ita. Ku duba ba ku gani, saboda tsabar muhimmancin abin da yake maraya yana da shi a wancan lokacin, sanda babanta fa irasu ba wai duba aka yi maka aka ce kai wani ka dauke ta, gogoriwa aka zo kowa yana cewa shi zai dauka, kowa yana cewa shi zai dauka. Da matsalar ta kai matsala ne aka ce to yanzu dole kafin a dauke ta sai an yi ƙuri'a. Ba shi bane Allah ya ce ma annabi wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam. Ai baka nan lokacin da suka zo suka yi ƙuri'a wajen jefa alƙaliman su dan a tantance wane ne wanda ya cancanta ya dauki na maryam. Ba wai ba a'a kai wani kai zaka dau saboda wannan aikin alherin kowa yana ganin a'a shi ya cancanta ya dauke ta ya kula da ita saboda mareniya ce. Da matsalar ta yi kamari shine aka ce to yanzu hanyar raba gaddaman kawai shine sai an yi ƙuri'a. Sai ku duba ku gani haka marayu suke a cikin biyu ne, akwai wanda ake mutuwa a ban musu wani abu, akwai wanda ake mutuwa ba a ban musu komai. Wanda aka mutu aka ban musu wani abu to amana ne a lura da dukiyarsu ka a ci. Su ne Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalan wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Wannan shine matakin farko. To yau ku duba ku gani, mafi yawanci yanzu in ka ga mutum ya mutu yana da ƴan uwa wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, sun zo suna rigima, kowa yana roshin shi zai ɗauki 'ya'yansa da ya bari. Wallahi zai wahala in ba wani abu ya mutu ya bari ba. Lokacin za su zo su yi karfa kowa ya nuna cewa ai shi uba ne, ɗan uwansa ne faɗi mutu, shi ne a haƙƙo akan wa akan ɗan uwansa. Haka ake yanzu. Amma idan ka mutu baka da komai, to a lokacin da ya kamata al'umma su kafa wani abu, su kuma wanda ba a ban musu kai ma a kula da su, sai kaga ba a yi. Wanda shine Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama marayu. Kuma dan Allah ku faɗa min duk garin nan wani gida ne kuka sani standard kwaya ɗaya wanda aka gina shi dan marayu kuma al'ummar musulmi ce ta gina gidan? Ku faɗa mu. Babu. Mun da iya surutu, mun iya zage-zage, kuma kullum abin nan muna kallo ya zo ma wani gobe, jibi ya zo ma wani, mu ba mu tashi mun tare abin ba. Baka da kowane irin aminci gata abin ba zai dokan kama. Kuma rashin tsari ne kawai da rashin manufa. Yau masallacin juma'a guda nan inda za a ce nan unguwar kaɗai a ce maka da mai sama da mai ƙasa da mai tsakiya, inda talaucin mutum a wata zai iya ba da naira 100 ko ba zai iya ba? Zai iya. Tun da za a ɗauki irin wannan mutane kowa yadda zai ba da shi ga kuɗin da za a tara yana da mugun yawa, to sai ka yi ƙoƙarin rufe mutuncin wani sanda kake da dama ne. Lokacin da baka da dama kai ma Allah sai ya kawo wani ya tsara mutuncinka. Amma muna kallo kuma wani abin kullum faruwa yake, wanda kake gan ina faɗa muku wasu abubuwan za ku sha mamaki, bai kamata in faɗa ba. Yanzu kan yi imajin wannan mutumin da ya rasu mai sai da littafi Mala Bakar Nasir Sanai na Faya, yana da rai duk ba kuna kallon yana da sana'a ba, yana da abin. Malam Sama'ila ba su labari, kai ga ka a zaune, ya rasu ya koma zuwa ga Allah ko shekara ba a yi ba, sai ga matar da ya bari
wannan kun ga bai kamata in faɗa ba ku, amma ina faɗa ne in faɗi mutumin da kun san shi. Sai gashi yanzu mu muke ɗaukar responsibility na iyalin da ya bari, ko shekara ba a ɗaya ba sai gashi matar ta shiga yanayin da tana buƙatar dole sai an taimake ta. Kai ko nan da aka yi ruwa gidan ya yi, ba kai na tura ka je ka gyara gidan ba? In ba dan muna da kuɗin da za mu ɗauko a je a gyara gidan ba shi kenan, duk da ba haya take ba gidan ya kware kafin a samu wanda za su yi aikin gyaran sai da hali. A gani haka muke. Kun ga bai kamata in faɗa ba, amma na faɗa ne don ku sani wannan kun san shi yana da abin yi ma a lokacin da yake da rai. To me muke yi yanzu na ƙoƙarin mu tsare mutuncin wasu sanda muke da dama, don lokacin da ba mu da dama Allah ya kawo wanda za su tsare mutunci. Ina shekaran jiya a ranar Litinin za ka iya tana ba kai na tura makaranta Maimuna Gwarzo ba ka je ka biya ma yarinya kuɗin waya 19,000. Aikin da muke ba dole bane mu dinga faɗa, dan ba za mu zama wawaye ba. Mu ba kar arkin ya zo ya zama irin na 'yan siyasa. In surutu ne an yi surutu da yawa, in tsari ne a zo a ce an yi tsari an yi filan da yawa. Al'umman mu ba surutu yanzu take bukata ba, aiki take bukatar a yi. Ka gani in dai surutu ne na tsari duk an yi surutun an yi tsarin, an yi tsare-tsare. Saboda haka ba kowane abu bane mu za mu zo kan social media muna faɗa cewa mun yi kaza ga inda muka fito ga inda za mu yi haka. Shi yasa kawai nake barin abin a rufe na ce in za ka ba mu kuɗinka ka yarda da tafiyar ka ba mu, in ba ka yarda ba shikenan ka riƙe kuɗin. Amma in sai mun zo a social media ne mun maka bayanin ga inda muka fito ga inda muke ga inda za mu, sannan za ka ba da kuɗinka ka riƙe. Ka gani akwai mutane da dama suna ba da kuɗinsu, mu da su sun yadda tun da dai suna yi Allah da suke yi saboda shi ya sani ko sunansu ba su a bukata a ji a gurin karatu. Shi kenan kawai. Kuma kana yin aiki Allah ya sani, in Allah ya riga ya sani sai ba shi kenan an gama ba? Shi kenan an riga an gama. So irin waɗannan abubuwan wallahi suna nan, Allah ta'ala ka ba mu ikon gyarawa. Allah kuma ya sa mu dace. Ka gani? Eto in bukatuwa ta kama din irin wannan, kaga yanzu da bukatuwan ta kama mu yi bayani don mutane su ji. Kaga mun dan yi bayani sun ji. Kwanaki a kusan bara sanata Alu ya aiko mana da kuɗi naira miliyan 1. Mun ɗauki mata kusan mutum 50 tsakanin waɗanda suka musulunta da waɗanda ire-irensu. Ita matar tana cikin wajen mutum kusan 50 da aka ɗauki naira 50,000 aka ba su, aka ce kowace gashi ta je ta jarin sana'ar da za ta riƙe kanta. Kunga ba don dalili ya kawo faɗa ba dole bane in faɗa. Kuma shi sanata Alu Allah ya saka mar da alheri da ya aiko da kuɗin maka ce me za mu yi aikin addini bai bibiya ba. Ni kuma da aka ɗora a matsayin shugaba na san amana ne, in duk mutane ba sa ganin nawa aka saka Allah ya ga nawa aka saka. In an kashe kuɗin ta hanyar da bai dace ba, ni na san akwai wurin da zan tsaya gaban Allah dole in yi bayanin yadda aka yi, dan amana ne. Ka gani shi yasa kawai nake faɗar shi a rufe, in ce kawai in ka ga dama za ka ba mu ka ba mu, in na ga dama akwai maslaha in yi bayani in yi, in na ga babu baka isa ka zo ka ce dole sai na yi ba. Ka gani wannan shine Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya ce min ajali zalika, saboda wancan kisan da dan uwan wato Habila ɗaya ya kashe ɗaya, katabna ala bani Isra'ila, muka wajauta wa bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, duk mutumin da ya kashe rai ba tare da kashe wata rai a doron ƙasa ba ko ta yi banna wadda ta santanta a kashe ta, to kaman ya kashe mutane ga baki ɗaya. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس jami'a, wanda ya taimaka gurin rayar da wani kaman ya rayar da mutane gabaki ɗaya ne. Allah ya ce wala qad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, manzannin mu sun zo wa mutane da hujjoji daga wajen Allah. Thumma inna kaseeran minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifuna, sannan mutane bayan zuwan manzanni da dalilai
da hujjoji daga wajen Allah har yanzu suna bannar kisan kai a doron ƙasa ba tare da haƙƙin rai ta cancanta a kashe ta ba. Wannan shine ko nan asibitin Tudun Nufanan na Dr. Muawiya in ka je ka tambaya za su faɗa maka wani lokaci a wata ɗaya sai mu biya wa mutane kuɗin magani ya kai 100,000 wanda sun so ba su da lafiya sun cancanta a taimake su kuma ba su da yadda za su ka gani. Haka wancan Islamic medicine ɗin can ko yanzu ka je ka duba gurin da ka ga sunana akwai bashin da suke bi, wasu da su zo da matsala sun cancanta a taimaka ko matsalar ba ta asibiti ba ce tasu ce kuma mutum bai da kuɗin magani yana buƙatar a taimake shi. In ka je wajen za ka iya zuwa ka je ka duba mutum yana iya zuwa ya je ya gani. To jiya mun fara magana akan abin da ya shafi al-israfu, wanda mun faɗi al-israfu a lugar larabci ma'anarsa shine kamar yadda muka ce al-imam al-manawi ya faɗa, ya ce wuce gona da iri akan kowane irin abu. Sannan kamar yadda al-imam al-bukhari ya kawo cikin al-adab al-mufrad, Iyas bin Muawiya yake cewa ma jawasta bihi amrallahi, duk abin da ka ketare iyakar da Allah ya jala yace kar a tsallaka, yace fa huwa sarafin, wannan abin banna ne, israfi ne. To sai muka ce akwai abin da ya shafi al-israfu, wato ayoyin da suka zo a Qur'ani, ayatul israfi fiha waqi'un fil mali, ayoyin da suka zo wajen abin da ya shafi banna a cikin dukiyar mutane, aw fil qisasi, ko kuma abin da ya shafi wani in ya kashe wani a kashe shi, wa fi siyaqin nahyi, a kuma siyaqin Allah ya hana haka, ya ce kai ayi. Ayat da muka kawo dazu da Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah, ku jarraba marayu sai idan sun isa aure. Idan sun isa aure Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kaga kakkuci dukiyar ta hanyar banna, kuma mutum igagwa bare cinye dukiyar yaro yana dan karami tun kafin yaron ya taso ya girma ya fara tunanin ya kamata ya nemi haƙƙinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce kada mutum ya haka. Wannan shine abu na farko. Al-imamu wato an-nasa'i a littafinsa as-sunan as-sugura ya buɗe babi cewa malil wasi min malil yatimi idza qama alaihi, abinda wake ga mai wasiya na dukiyar maraya in ya tsaye wajen kulawa da shi. Ya kawo hadisi mai lamba ta 3668. Amr bin Shu'aib daga babansa daga kakansa yake cewa anna rajulan, wani mutum, atan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qala sai yace inni faqirun laysa li shay'un wa li yatimun, ni talaka ne banda komai amma akwai yaro maraya a karkashi na, ina kulawa da shi amma shi an mutu an ban masa dukiya. Qala sai manzon Allah ya ce masa kul min mali yatimika, ka ci daga dukiyar marayanka, ghayra musrifin wala mubadirin wala muta'assilin, ba tare da banna ba ko almubazzaranci, ba tare da kana kokarin bari kai rike dukiyar a ciki ba, kai ma sai ka tara taka da kuma dukiyar tasa. Annabi ya ce ka kai haka. Da haka ya dace da waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf waman kana ganiyan falyasta'fi waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. To shi yasa zamu ga cewa wannan kun ga ta bangaren dukiyar maraya, sana akwai israfi ta bangaren ciyar da iyali. Yana cikin abin da Allah ya faɗa wajen sifatu na ibadur rahman, yace walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Akwai wanda suna yin ƙauro ɗin, kuma akwai kuma inda suna yin ɓannan. A daidai lokacin da ake cikin fisa atul usratin nan, wasu sai kaga sun yi abincin ya yi ƙoba, zubar da shi za a yi, ga wasu na buƙata ba su samu ba. To kaga israfi ya riga ya yi ya shigo. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa ƙarƙashin wannan a littafinsa, yake cewa wannan ayar da Allah ya faɗa yace walladina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, yace fi infaqihim fayasrifuna fawqa al-hajja, a wajen ciyarwa sai mutum ya sarrafa dukiyarsa sama da bukata. Na sha faɗa
ko riga wannan akwai israfi wajen sata ko kuwa mota akwai israfi wajen siyanta gida akwai mai israfi komai israfi yana iya shiga lokacin duk da ya wuce gwargwadon bukata to shikenan banna ta riga ta shiga ciki to shine yake cewa wala bukala ala ahlihim kuma ba maruwata bane akan iyalansu fa yuqassiruna fi haqqihim sataqaita akan haƙƙinsu wala yakuffunahum bal adlan khiyaran ba sa kamewa a'a sukan yi kokari wajen tsayawa ainihin wato tsaka-tsakiya wannan shine abin da ya shafi wannan ita matsala ta abin da ya shafi wannan sai ya ce wa khairul umuri awsatuha la haza wa la haza kuma mafi alherin al'amari shine ka tsaya tsakiya kakkai can kakkai nan in kana da iyalai kakka takura ka zama dan mugun sa ido maginka ma ka riga ka lissafa gafa yadda zai kare ya zamanto abincinka ka riga ka ƙididdige wadda ba kuma in ya zo babu daman ya ci abinci a gidanka don bai lissafinka a su wanda suke wannan ko babu akwai to ba a buƙatar wannan musamman in an shiga cikin watan ramadan ya kamata mutane dan dinga ƙoƙarin canzawa ka gani musamman in kana da hali inda a wajen ramadana kana ba da naira 500 ne a cefa ne in ramadana ya shigo akwai hali ya zama to kudin ya ninku ya zama naira 1000 ne ko kuwa mutane sun kasa gane cewa wani lokaci idan wani yana karkashin ka ba annabi ya ce ya ishe ka aibu ba kai kokarin tozarta mutumin da Allah ya dora ciyarwarsa akan ka to kai kokari ne in Allah ya buɗa maka kai kokarin kyautatawa mutane kai ma sai Allah ya kyautata maka al-imam an-nasa'i ya kawo hadisi a cikin sunan al-kubra daga dai shi amr bin shu'aib daga babansa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace kulu kuti wa tasaddaqu ku sadaka walbasu ku sanya tufafi sai yace fi gairi israfin wala makhilatin ba tare da ainihin wato banna ba tare da sa tufafi na nuna isa da alfahari da takama ba na faɗa muku a darasin da ya gabata a baya na ce aidiyar da wasu suka samu ni ban yadda ba cewa wannan riga tana sa a girmama mutum a'a ka dai sa ta kada ya zaman to kai ƙasa da yawa kar kuma a wucewa a tsaya tsaka-tsakiya wannan khairul umuri awsatuha dinnan to ka ɗauki mafi al'amuran tsaka-tsakiya yafi ka sa wannan in kana ɗalibi a ranka ka yi ƙoƙari kyautata alaƙarka da Allah shi Allah ya gamsu cewa kai nashi ne shi ne hanyar da Allah zai sa maka kwarjini wanda duk bai kamata ya tunkare ka ba zai iya tunkara ka ba amma ba za ka zo ka lalata zuciyarka ba shi Allah ya gamsu cewa kai ba nashi ba ne kuma duk da haka ka je ka sa katuwar riga wai kana ganin rigar ce za ta sa a ga girman ka ƙarya ne wallahi ba gaskiya ba ne mu daina yaudarar kanmu Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace Allah ya faɗi wannan ya hana israfi ya ce wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arusha wan nakla waz zar'a mukhtalifan alwanuhu waz zaytun ukuluhu mukhtalifan alwanuhu ukuluhu waz zaytun wa rumana mutashabihan wa ghayra mutashabih sai yace kulu min thamarihi idha athmara wa yan'i ko wa atu haqqahu yawma hasadi da ya gama sai yace wala tusrifu kun ga innahu la yuhibbul musrifin alaka ce ta abinda Allah ya saukar na abinci a doron ƙasa da ya gama lissafa nau'insa sai ya ce to ku ci amma kada ku yi israfi sannan Allah ya ce ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin yace wa kulu washrabu sai ce wala tusrifu ku ci ku sha kada ku wuce gona da iri ibnu kasir ya faɗa yake cewa la tusrifu fil akli lima fihi min madarratil aqli wal badan kakku yawaita cin abinci saboda abin da yake da shi na cutarwa a jikin dan adam da kuma hankalin dan adam shi yasa annabi ya ce dan adam bai taba cika jaka mafi sharri ba irin cikinsa ko kuwa irin cikinsa kuma masana harkar lafiya sun ce gwargwadon yadda ka takaita ma kanka cin abinci gwargwadon yadda kake takaita ma kanka matsala
gwargwadon yadda duk sanda za a ganka sai ka ce maye bakinka yana motsi kana gurgura wani abu gwargwadon yadda kake taddafka ma kanka matsala a gani. Sannan ya ce wasu daga cikin magabata sun ce jama'a Allahu ɗibba kullahu, Allah ya tara harkar likitanci ga baki ɗaya wanda yake da alaƙa da lafiyar ɗan adam fi nisfi ayatin a cikin rabin ayan nan shine wa kulu wa sharabu, ka ci ka sha amma wala tusrifu, kakka wuce gona da iri wajen ci. Duk wanda ya ɗauki wannan ƙa'idan ba zai dinga samun matsala ba. Ka ci ka sha, da cin da shan sai ka zama tsaka-tsakiya. Idan baka ɗago sama ba za ka samu matsala, in kuma kai sama da yawa za ka samu matsala. Sai Allah ya ce wa kulu wa sharabu amma wala tusrifu. To in a wajen cin abinci kadai sai da Allah ya ce kada a wuce gona da iri, yaya za a yi a zo a wajen kashe mutane a dinga kashe mutane ta hanyar da bai dace ba, a ce kuma ƙasa ta zauna lafiya? Ba za ta zauna lafiya ba yanda za a yi ta zauna lafiya. Sannan za mu ga Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi fi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana. Za a kashe dan uwanka kana neman haƙƙin wajen neman jinin sa, Allah ya ce kai ma kada kai banna, kada kai israfi, kada kai banna. Dan wani ana iya zuwa a kashe masa mutum nawa daya, ya ce sai ya kashe mutum 10 da mutum daya. Kaga israfi ya riga ya shigo ciki. Shi yasa Allamatu Shanqiqi yace na Allahu anil israfi fil qatl, Allah ya hana kisa hatta banna a cikin kisa. Yace ya kunshi sura 3. Yace sura ta farko shine an yaktula sunaini aw aksar bi wahidin, kaje ka kashe mutum biyu ko sama da mutum biyu saboda mutum ya kashe maka mutum daya, kama kanatil arabu taf'aluhu, kamar yadda larabawa ke yi. To in ka tafi fulanin nan da ake magana fa, shi ba fulatani ba wai fa dan adam ba fa, a'a saniya in ka kashe yana iya kashe dan adam akan ta. Saniya in ka kashe mai yana iya kashe dan adam akan ta. To wannan kun ga israfi ne, banna ne. Wani ya je kisa, kai kuma in ka tashi rama wanda ya kashe ba shi ya kamata ka je ka rama akan shi ba. Sai ka ce to wallahi tunda ya zo ya yi kisa, to wallahi ya jawo mamarsa da babansa ma, sai na kashe shi ne, sai na haɗa da mamarsa da babansa. Wannan israfi ne, banna ne, Allah ya hana. Sannan ya ce sura ta 2 an yaktula bil qatili wahidin faqat, zai je ya kashe mutum ɗaya ne, walakinnahu ghayru qatilihi, sai dai ba wanda ya kisa ba. Wani ya zo ya kashe ɗan uwanka, maimakon da ka tashi rama wanda ya kisa, kai kuma kana zuwa gidansa sai ka ga wani ka ce ba dai ɗan uwan shi ba ne. To ana yin wannan ko ba yi? Ana yi. Kaga to wannan ya shiga cikin nau'i na israfin shi ma. Shi ɗayan ya kashe, amma fa ba fa wanda ya zo ya kisan ya kashe ba. Kawai tun da an zo an kashe mai ɗan uwa, yana zuwa ya yi sallama, ana fitowa komawa ya samu indi ɗan gidan ne, shi kenan kawai ya gaba kawai. To wannan ya shiga ciki. Ya ce da an na ƙatalar bari bi zambin, domin kashe mutumin da yake kubutacce ba tare da wani zurbi ba, ghairu israfin fil qatl manhiyun an, ba tare da shi yayi banna wajen kashe wani ba, an hana wannan. Allah bai yarda da haka ba. Sannan yace sura ta 3 an yaqtula nafsal qatil, ya kashe haƙiƙanin wanda yayi kisa din. Yace lakin yumathilu bihi, amma sai dai zai masa musula. Wani ya zo ya kashe maka dan uwa, da ka tashi ka je za ka rama, shi din ka samu kuma shi ka kashe, amma shi da ya zo kisa kawai, kai kuma da ka je wajen kashe shi, bayan ka kashe shi ka ce ai bai ma isa ba, dole a datse masa kai, dole a datse masa hannuwa. Musula wanda ya shiga cikin israfin da Allah ya hana, ya ce kada a yi. To mu yanzu ku kalli gawawaki fa, ba wai fa maganan musula ba fa, wannan ku kalli ku kwanan nan gawakin fulanin nan da aka kashe IPOP din nan, mace yarinya karama haka za ku ga an datse mata kai, an datse mata hannuwa, an cire hannun hagu da hannun dama, an cire mata kafar dama da kafa hagu, an datse kan an ajiye gefe. Kuma ba fa gawan mutum 1 ko 5 ko 10 ba,
gawawakin ɗan adam ne daga ƙananan yara sai mata suka yi ma haka. Wani gurin ma ƙonawa ake a sawa ga ɗan adam wuta, wanda mu da a arewacin Najeriya wannan bala in kaji an ce an ƙona mutum to a can ne. Kaga lokacin da shari'ar musulunci ta ce idan mutum ya sata in abin ya kai rubu dinari a yanke masa hannu, wanda na tabbatar yanke maka hannu ba daidai yake da a rayuwarka ba, kana ji kana kallo. Da an ce barawo ya tabbata kayi satan ko bai tabbata ba, ai a tara da an kama ka kawai a ɗauko taya a kunna fetur a sama wuta a rataye ka, ba haka suke yi ba? Haka suke yi. Yasa ba za a zauna lafiya ba in ba dokar Allah aka ba. Kuma manyan inda suna da wayo sun san addini kuma da gaskiyan addinin ne ke gabansu, akwai abubuwa da dama kana iya ɗabbaka su, doka ce ta Allah ku rage ɓannan, amma ba da sunan dokar Allah ba. Shi yasa mu kanmu akwai abubuwa da dama dole wasu abubuwan sai ana sa hikima. Wani abin ko da addini za ka yi to kakka dinga fito masa da sunan addini. La tadkhulu min babin wahid. Yawan ka samu shugaba a jami'a kai babba ne, ana yin shigar banza, ba akwai maganan cold dressing ba a makaranta? Kana iya zuwa kana samun dama ka ce ba ɗalibin ko ɗaliba da za ta ƙara shigowa makaranta. In an yi magana ka ce dokan makaranta ce ta hana, amma kai a ƙarƙashi ba dokan makarantar ba ce target ɗinka, ba Allah ya hana ba. Shikenan duk kuma wanda ya zo kowaye zai rigima in ka ce a ai abu ne na doka a rubuce haka yake cewa ba za a yi ba, kuma kai wannan doka kake bi, shikenan. Amma da ka zo ka ce a'a ba za a yi tsireci a makaranta ba saboda musulunci ya hana, ayya duk wanda baka yi tsammanin su ya ƙi ka ba wallahi su ya ƙi ka. Kuma wasu ma musulmin ne masu sallah, da su za ka fara rikici kafin arna su to daga waje, da su za ka fara a gani. To dole sai ana sa hikima cikin wasu abubuwan, sai ana sa hikima cikin wasu abubuwan. To wannan ya shiga cikin bangare na israfi, wannan musula da ake. To da haka kun ga ashe kenan musulunci yana da tsarin da ya lura da rayuwar ɗan adam ta kowane irin hali wajen ba shi kariya. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa inna mujawazatal had, wuce gona da iri fi kulli amrin yadurru bi masalihi dunya wal akhirah, akan kowane al'amari wanda ke cutar da maslahar ɗan adam a rayuwarsa ta duniya da lahira, bal yufsidul badana aidan, kai ya lalata jikin ɗan adam ma. Innahu mata zadat akhlaquhu an haddil adli wal was, duk lokacin da cakuduwarka da wani abu ikaru akan haddi na tsaka tsakiya da daidai, zahaba min sihatihi wa quwwatihi bi hasbi zalika, to karfin abu da lafiyarsa zai dinga tafiya ne gwargwadon cakuduwarka da abu. Yace wa hada muttaridun aidan fil af'al at-tibbiyya, wannan yana aukuwa hatta a harkan abin da ya shafi likitanci. Za ku ga kan nau kamar me bacci, dan adam yadda Allah ya yi shi yana buƙatar ya bacci. To in bacci yayi yawa ko yayi ƙasa ba a yi matsala ne. Yanzu ko cutar da suka ce in shekaru ya ja a hankali za ta dinga kama ƙwaƙwalwar ɗan adam, in bai samu akwai shekarun da in ya kai ya kamata ya ce yana baccin awa 7, da zarin ya kai bai iya baccin awa 7 a 24 hours, to sai kaga akwai matsala. Kuma za ka ga in ka ci bashin bacci yanzu to ka jira dole sai ka rama, shine ɗabi'a ɗan adam. Da haka in an zo an baka labari an ce ga wani mutum saboda tsabar bautar Allah ko bacci baya yi, ka ce Allah isa kamar da alheri, ba mamaki ɗabi'a ne haka Allah ya yi shi. Amma dai wanda ya fi shi imani yana bacci shine annabi Muhammad. Allah ya ce masa ya ayyuhal muzammil qumil layla nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi, kuma shi da kanshi ya tabbatar da cewa yana yin bacci, yana yi. Jiya ake faɗa min wa akwai wani sharifi ne, wa akwai wani abu a bakinsa kamar mama, wai shi bai cika cin abinci ba, wai ta wannan abin in yana buƙatar abinci kawai sai ya dinga tsotsa kamar mama sai ya ƙoshi. Sai na ce Allah sarki, na ce ka koga banda ya jingini da shi ya samu darajar
ga kafiran Makka suna cewa mali hadar rasul ya kullu ta'am a cikin kaga tunda babban mai gida yana cin abinci wala ba mamaki bai da lafiya ne Allah ya bashi lafiya ka gani nace kuma Allah ya tabbatar da wannan yace wa ma arsalna qablaka minal mursalina duk wani annabi da Allah ya turo a doron ƙasa sai da Allah ya tabbatar da suna cin abinci to tunda ko annabawa na cin abinci mu a gurin mu sune top na farko duk wani wanda zai zo da wani abu in ya wuce nasu to sai dai mu masa uzuri cewa to ba mamaki watakila ya samu matsala ne Allah ya bashi lafiya to kaga shine sai ya ce kan naumi was-sahari kaman bacci ko rashin bacci wal akli wash-shurbi ko ci ko sha wal jima' ko jima'i duka wa'annan ana buƙatar mutum ya zama tsaka-tsakiya ne in suka yi yawa ko suka yi ƙasa matsala ne wal haraka yanzu za ku ga training ba ana buƙatar ɗan adam ya zama yana training yana motsa jiki ba to ai za ku ga cewa shi kanshi training din ya yawa mai shi matsala ne ka gani wal riyada wal khalwa wal mukhalata wa ghairi dalika da makamantan wannan ibn qayyim ya faɗa cikin littafin sa al-fawaid a shafi na 139 wannan magana sannan ayoyin da suka zo da maganan israfi wanda yake kaiwa matsayin kafirci da Allah to wannan israfin da wa'annan mutanen suke yi to yana ciki dan Allah ya ce wala qad ja'atkum rusuluna bil bayyinati thumma inna kaseeran minhum ba'da zalika fil ardi bayan manzanni sun zo da hujja daga wajen Allah cewa bai kamata su yi kisan kai ba sannan kuma suka ci gaba da yi sannan duk lokacin da ka kai ga kana iya ɗaukar reran ɗan adam ba ta da kowace irin kima a gurinka ka kashe ɗan adam ka ji kaman wani ƙwaro ka kashe baka da kowace irin damuwa to malam Allah ya kiyaye hanya ce da za ka kama ta koda ko sunanka musulmi aka tafi lahira to hukuncin fa da zai biyo ba zai yi kyau ba da mu ga Allah madaukakin sarki ya ce wa lutan id qala liqaumihi ku tuna annabi lut sanda ya ce wa mutanansa ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin kuna zuwa ma alfashar da duk duniya ba wanda ya taba yi kafin ku innakum lata'tuna ar-rijala shahawatan min dunin nisa Allah sai ya ce bal antum qaumun ko mutane ne mabannata da ku ga da luwadi da kafirci duk da mai luwaɗi ba kafiri ba ne amma kusan suna da alaƙa duk mutumin da ilizimci luwaɗi a matsayin abin wala da wuya ka ga bai kai shi zuwa ga aikin da sai ya faɗa kafirci ba luwaɗi aga wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharu aka ce ai kawai a kore su a gari inda maganar luwaɗin nan hadith wala haraj in ana baka labari sai kai mamaki a ce maka aiki kaza yanzu in mutum yana so ya zama kaza sai yana da alaka kaza kuma wasu shedan ya musu tazyini sun yadda sun amintu cewa wai akwai matsayi kaza da ba za ka iya samu a rayuwarka ba sai in ka yi alaka da kaza za ka samu mafi yawancin mutanen mutum zai zo neman ku zaɓe shi za ka ji yana karanta maka qulillahumma malikal mulki tu'til mulka duk sun haddace ta 'yan siyasan nan tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka wani amma ku duba ku gani alaƙarsu kuma da malaman tsubba a gefe abinda suke karantawa da ka yadda da gasken Allah malikal mulki ne tu'til mulka man tasha'u idan ya ga dama zai ɗauki mulki ya baka bai da buƙatar sai ka yi alaƙa da kowane boka kuma wasu sun yi kuma ba a samu kuma wasu ba su yi ba kuma sun samu don ka gane Allah ne mai cewa abu ya yi sai ya yi kun ga haka suka faɗa mai sannan haka Allah yake cewa qala fama khatabukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin an aike mu zuwa garin mutane mujrimai linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin ga mutanen da yake mabannata ne an riga an sa ainihin wato alama ainihin wato akan su Allah ya ce wa idza massal insanu durrun da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrin massa sai Allah ya ce kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun haka maka kawata wa mabannata aikin da suke sannan Allah ya ce fama amana li Musa illa dhurriyatun
min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihi an yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu lamina al-musrifin wallahi fir'auna yana cikin mabannata a doron ƙasar nan. Sannan Allah ya ce kaddabat samudun al-mursalin, samudawa sun ƙaryata manzannin Allah idh qala lahum akuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin atutrakuna fima hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin har Allah madaukakin sarki yace musu wala tudi'u amral musrifin, kakkubi al'amarin duk wani mutum da kuka san mabannaci ne. Suwaye sai Allah ya faɗa maka su yace alladina yufsiduna fil ardi, wanda suke banna a doron ƙasa ba sa yin gyara, su ne al-musrifina. Don haka za mu ga cewa Allah ya yi ganin mabannata a gurare da dama a cikin Qur'ani. Ga lokaci bai bayar ba amma dai za mu tsaya nan, gobe wannan ayi za mu tsallake ta, za mu tafi inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Ga dan uwa malam Mubashir shine shugaban izala na wannan gunduma, da lokaci ya kamata a ce na ba malam Mubashir ya dan yi wasu kalamai, amma tun da shi ahlul baiti ne dan gida ne, ina ganin ya kamata ya samu lokaci ya dawo dan mu baka dama kai ilqa'in wasu kalmomi. Ga dan uwa a malam baban Sadiq daga birnin Kano, yayi takanas ta Kano ya shigo wannan garin. Sannan ga ɗaya daga cikin uwa malam Muhammad Tukur sun halattu. Malam Muhammad Tukur, muna muku fatan alheri, lokaci yayi, da mu tsaya anan, mutane su yi haƙuri. Wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.